Girmamawa ana mai da ita. Ɗorayi Voice of Wisdom. Barka da zuwa Ɗorayi Voice of Wisdom, inda kowace kalma ke taɓa zuciya, kuma kowane labari ke buɗe tunani. Darasin yau yana da sauƙi, amma yana da zurfi. Girmamawa ana mai da ita. Ka riƙa ganin darajar mutane, komai kamanninsu, matsayinsu ko arzikinsu. Da safe wani saurayi mai suna Haruna ya shiga kasuwa cikin shigar kissa da izza, yana tafiya yana tura mutane, sai ya buge wani tsoho mai ɗauke da kaya masu nauyi. Tsohon ya ce, "Yaro, don Allah ka lura da tafiyarka." Haruna ya ce cikin isa, "Kai tsoho ya ne? Kai ya kamata ka lura, waye ma kai da kake tsaye a hanya?" Kowa ya yi shiru. Tsohon ya yi murmushi kawai, bai ce komai ba, sai ya tafi a hankali. Amma Haruna bai sani ba, wannan tsohon shine sabon shugaban ƙungiyar al'umma da aka aiko don ya lura da halayen jama'a ba tare da an san shi ba. Bayan kwana biyu aka tara jama'a don ganawa da sabon shugaba. Da ya shigo sai Haruna ya kalli fuskarsa, mamaki ya kama shi. Haruna ya ce a hankali, "Subhanallahi, shi ne tsohon nan." Tsohon nan ya ce a cikin nutsuwa, "Yaro, girmamawa ba don matsayi ba ce, kuma ba don arziki ba ce. Ita girmamawa tana fitowa ne daga yadda kake ganin darajar ɗan adam. Ka kula, yau da gobe baka san wa za ka ci karo da shi ba." Haruna ya sunkuyar da kai cikin kunya. Sai kuma tsohon ya ƙara da cewa, "Mu koyi girmama mutane kamar yadda muke so su girmama mu. Domin yadda ke ganin wasu, haka rayuwa za ta dube ka kai ma." Daga wannan rana Haruna ya canza, ya zama mai shaida dattijai da tawali'u, yana taimakon masu bukata, kuma bai sake ganin mutane akan kamanninsu ko talauci ba. Da lokaci ya ja, mutanen da yake rainawa su ne suka taimaka masa lokacin da yake cikin kunci. Girmamawa ana mai da ita. Ka rika ganin darajar mutane, komai matsayinsu, arziki ko kamanninsu. Wannan shine ainihin hikima. Kun saurari Ɗorayi Voice of Wisdom, inda labari ke koyarwa, kuma hikima ke rayuwa a cikin kowace kalma. Kada ku manta ku yi like, share da subscribe domin samun ƙarin darussa masu taɓa rai.